ke nake mu fara soyayya yar uwata, na ce ke nake muradi har zuciyata. Yar uwata so a yau nake magana yan uwana, bako ni nake kusa na gabatar da kaina. Kin zo wuce gidan mu kin ɗauke hankalina, kyawun naki ne ba a magana yar uwata. Da abba zai kira ni mi magana kan batuna, zan ce ke nake bukata a cikin gidana, a cikin gidana. Sai karne da kyar na tsira, na zama jarumi a soto zan yi harara. Saho na ce ki zo mu zauna sai mai